Jama'a barkamu da wannan lokaci mai albarka. Yau insha Allah zamu yi bayani akan wasu abubuwa muhimmai guda 6 da ya kamata a ce duk wanda yake mining din Sidra Bank a ce ya saita su. Abu na farko da zaka yi shine ka shiga Play Store sai ka search Kiwi browser gashi kamar haka, Kiwi browser ko kuma ka search Mrs browser. So da yake ni ina amfani da Kiwi browser ne, bari mu search Kiwi browser. So ga Kiwi browser ya fito a nan da yake already ni na riga na downloading, gashi ya nuna mun open, sai mu shiga open. So bayan ya bude mana zai nuna mana wurin search. So gashi ya nuna mana wurin search anan, sai mu shiga search. So idan mun shiga search sai mu rubuta Sidra Bank, Sidra Bank kamar haka. So bayan ya bude mana sai mu zo na farko din da aka rubuta Sidra Chain din nan. So sai mu shige shi. So kamar yadda na faɗa muku, akwai abubuwa guda 6 wanda ya kamata a ce kai. Abu na farko, number 1 da number 6 su ne masu matukar muhimmanci da ya kamata a ce kai su. So abu na farko shine ID. So idan kana mining din Sidra Bank sannan kuma ka tsallake KYC, abu mafi muhimmanci da ya kamata so sai ka zo ka cika shine ID. Saboda shi wannan ID din wani tsari ne da suka fito da shi wanda za su baka rancen kuɗi wanda ya kai daga dala 10,000 zuwa ƙasa. Sannan zaka bada bayanan business din da kake ko kuma business din da kake so ka fara, wanda za su duba idan sai ga tsarin yanda ka tsara abun, sannan sai su baka aron kuɗi wanda yayi daidai da shi Sidra Bank din da ka tara. To za su rike wani kaso daga cikin Sidra Bank din da kake da shi, sai su baka wannan aron wannan kuɗin dan ka bunƙasa business din ka. So dan ganin yanda abin yake, sai mu shigo inda aka rubuta ID. So abu na farko shine ID. So bayan mun zo inda aka rubuta ID, to ganin technology, e-commerce, entrepreneurship, agriculture and education. So duka waɗannan bangare ne daban-daban na business. So kai sai ka zabi wanda kake so, wanda ya daidai da abin da gefen business din ka. Misali ni zan dauki entrepreneurship. Yanzu na dauki na danna entrepreneurship. So waɗannan wuraren, waɗannan duk bayanai ne na mutane da su ma suka yi, kai ma idan kai naka zai zo ne ya zauna a wannan wuri. So gashi nan da sauransu, kai kuma sai ka zo nan da aka rubuta start a project. Gashi nan start a project, kawai zo sai ka shiga. So bayan ka shiga nan gurin zai nuna maka wuri kamar haka. Abinda ake so a nan shine ka describing yanayin business din da kake. Misali baransa tailoring and fashion design. To anan a ƙasa kuma zaka rubuta ƙasan da kake. Misali ni ina Nigeria, ban rubuta Nigeria. Kawai shikenan, sai ka danna inda aka rubuta generate a project, sai ka danna. So watakila in ka danna ya dan maka delay, ya danganta da yanayin service ko kuma ƙarfin wayanka da sauransu haka. So bayan ka shiga zai nuna maka wuri kamar haka, sai ka soka ƙasa direct. So zaka ga adadin kuɗin da zaka abin, yanzu kaga wannan $30,000 kuma an ce daga $10,000 ne ya ƙasa. So abin da zaka yi sai ka zo ka rage adadin kuɗin. Idan ka zo inda aka rubuta face and description ɗin, sai ka dawo gefe haka. To kaga wannan gashi an sa $10,000, to sai ka shiga inda aka rubuta wannan abin, alamun alƙalamin nan, sai ka danna kai. To bayan ka danna kai, sai ka zo ka sauka ƙasa a nan gurin, sai ka rage, sai ka dawo da shi $1,000. Sannan a wannan wurin sun tsaya yaushe ne zaka dawo musu da kuɗin, bari mu sa shekara 5 da wata 3 da sati 2 da kwana 3, kawai sai ka danna nan inda aka rubuta update, shikenan. So in ka sauka ƙasa zaka ga kuɗin ya ɗan ragu, sai ka sake dawowa ka duba. Yanzu kaga sai ka sake dubawa, wannan gashi mun sa shi $1,000. Wannan $700,000 ɗin sai ka sake zuwa ka shiga wannan wurin, wurin alƙalamin, sai a zanna shiga, sai ka sauka ƙasa, sai ka rage shi shi ma zuwa $2,000. Sai ka sa aka mai musu da kwana da shi a shekara 5 wata 2 kwana 2, ya danganta yanayin shekarun da zaka yi kafin ka mai musu. Wannan na misali ne, in zaka iya mayar musu ma ko a shekara 1 normal. So sai ka danna update. So bayan ka danna update, sai ka sauka ƙasa ka zo ka duba, kaga dalan ya da $16,000. Sai ka sake haurawa, ka sake ragewa. Misali wannan gashi $8,000, sai ka zo sauka ka rage shi, sai ka shiga nan inda aka rubuta, inda aka yi alaman alƙalami, sai ka sauka ƙasa, sai ka share wannan ɗin. Misali sai ka sa dala shi ma $2,000 a nan, sai ka sa shekara 2 nan, shekara 1
kwana wata 11 sati 2 kwana kana 6 sai ka danna update. Sai ka sauka kasa ka zo ka ƙara duba ka gani kaga $10,000 idan kana so ka bashi a $10,000 to idan kuma kana so ka ƙara ragewa sai ka zo ka sake dubawa wannan mai $5,000 din nan sai ka sauka sai ka sashi a $1,000 ko $500 wa mu sai $500 to shikenan sai ka sa kwana 5 shi nan shikenan. So normal yanzu idan ka duba zaka ga ya sauya ragu kawa kaga yanzu kana bukatan $5,000 ne da $500 shikenan. So abinda zaka yi sai ka shiga publish. So shikenan kaga kun ga ya rubuta project updated successful. So normal. So ka gani empowering tailoring and fashion design in Nigeria. So ba wai dole sai ka sa fashion tailoring ba, zaka duba sana'an da kake yi ko kuma sana'an da kake so ka fara yi sai ka rubuta a wurin, sannan su kuma za su baka wannan bashin kuɗi kamar da suka yi bayani za su bayar insha Allah. Wannan shine na farko wanda yake mai muhimmanci. Sai ka danna profile, ka da profile ɗinka sai ka danna back. Wannan shine misali kun ganshi empowering tailoring and fashion design in Nigeria da sauransu haka. Looking a team of 5 members and looking for 5500 budget to be founded. So wannan shine na idea. Sai mu dawo farko. Abu na biyu sai mu zo inda aka rubuta cycle. So bayan mun zo inda aka rubuta cycle sai mu zo inda aka rubuta settings. So bayan an zo kun zo inda aka rubuta settings sai mu zo inda aka rubuta current location. So anan zaka rubuta sunan kasan da kake. Nigeria ne nake, so zan rubuta Nigeria. Idan kana Niger sai ka rubuta Niger sauransu. So sai in danna na Nigeria, so kun ga ya fita a Nigeria gashi ya bada tutan kasata. So anan gurin languages sai ka rubuta language inda kake ji, zaka iya rubutawa daga 1 zuwa 5. So misali ni ina jin yaren Hausa, sai rubuta Hausa. So bayan na rubuta Hausa zai fito min da yake already ni na sa gashi Hausa, English, Arabic. So shikenan na gama da nan gurin. To sai ka zo kuma inda ka rubuta cycle, you are in 4 cycles, na riga na add in 4 cycles. To sai ka zo nan inda ka rubuta cycle, ina ganin na hudu kenan. Sai ka rubuta inda ka rubuta, zo inda ka rubuta cycle sai ka sa abinda sana'an da ka rubuta a can wurin ID. To shi ake so ka rubuta cycle din da yake da alaka da wancan business. Misali a can na rubuta fashion and tailoring and fashion design, yanzu bari sa tailoring anan mu gani. So za su fito min tailor program design, kawai gashi nan yana dauke da mutane 401, kawai jose in danna ga fashion design experience, tailoring, fashion design, wannan duk na wannan na zazzaba ne. So zaka iya zaben sama da 10. So sai ka sake sa misali, sai mu sake sa fashion. So kun gani gashi fashion design experience gashi duk sun fito. So da yake ni na riga na adin, so kai ma zaka adin. So abu na gaba shine da ya kamata a ce mun abunan shine description. Shine menene description? Kamar yadda kuka gani nawa, so kuma zaku saita naku kamar haka. Sai ku zo nan, sai ku inda aka yi dan alaman kan mutum din, sai ku zo nan edit profile. So bayan kun zo edit profile sai ku danna kai. So bayan kun danna kai sai ku zo inda aka rubuta inda aka sa dan alaman alƙalami anan sai ku danna. So bayan kun danna zai bude muku wuri da za ku yi wannan rubutu kamar inda kuka gani ni nayi na wannan. So abu na ƙarshe mai muhimmanci shine hotonka, profile picture. Wannan shine zai nuna musu identity ɗinka, saboda abu ne wanda ake yin shi, ake so a yi shi na gaskiya da gaskiya. So suna yin abu ne komai real. So zaka zo ka rubuta danna nan gurin sai ka sa hotonka da kake so. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana kararrawa dan idan muka sake sabon video ya zo gare ku, sannan ku danna like, ku yi sharing dan sauran 'yan uwa su amfana da wannan video.